Tashi mu yaki masu fyade suna cutar da al'ummarmu. Ko dabbar gida da daji fyade ba su aikatawa. Dole mu yaki masu fyade don gyara ga al'ummarmu. Wuce dan adam kwatanci mata fargaba suke yi don yancin su ya shirinci. Maza ne garkuwar ku mata amma kuma gashi sun makanci. Yaushe za ku samu sauki ko kun bar shi kankara ce? In ka ji sannan an ji ciwo dole mu tashi ne ta zance. Ku tashi mu yaki masu yaki. Kararrama ce bata ma san me take ba, domin shekarunta ba su kai ba, bata ma gane me take ba. Wata ko magani kamata ta yi bacci bata san kare ba. Wayyo Allah, an cutar da kankanan nan yara har da ma iyaye. Labari mafi kasance yara kankana na ba kuma babba babu yaro. Fyade yaushe za a kiyaye, babu budurwa babu mata, aure ta gida a goye. Ya taɓa martabar zumunci ya kuma ƙara nauye-nauye. Wata kona ga tsohuwa ce an kai mata yayi kama da maye. Wani baban yayi hoyarsa fyade don bugun takaici. Wayyo Allah, wata koyi da ƙarfi aka yi mata ba da ranta na so ba. Ko matar ka lallaba ta don banga abin rabon kwana ba. Ko a aure maslaha ake bai dace da kokawa ba. Ko dabbar gida da daji fyade ba su aikatawa. Tashi mu yaki masu fyade suna cutar da al'umma. Ko dabbar gida da daji fyade ba su aikatawa. Dole mu yaki masu fyade don gyara ga al'ummarmu. Wata koyi da karfi aka yi mata ba da ranta na so ba. Wata ko taruwa aka yi mata ba da laluma ba. Wayyo Allah, wata kotun da an kai mata karo safarin ciki abinci. Ba kowa zai kula ta, wasu zunde suke abinci. Wata ko kyamarta ake wai don haka ya faru kanta. Wata ko har da gobe ake mata ne da san hakan a kanta. Wani ko na ga ciwo ya sa mata kan haka babu mai kula ta. Wata ko kan jama'u ta dauka shi yayi ajali rashi na ranta. Wata ko sanadin haka ne ta yi ciki da da kanta. Ta yi ciki na shege ta yi kuka ruwa idanta. Wayyo Allah, idan aka yi wa 'yar cikin kaya za ka ji amsa tambaya ta. Matarka idan aka yi mata ya za ka ji an taɓa ta. Ko ko uwa ko 'yar uwa ko ko wata babba ginshiƙin ka. Wayyo ni nazari iya sani na rasa me yasa suke dan tozarta dan adam ne cutarwa ta kana kai. Addinin mu bai bari ba, al'ada hali take
al'adar mu ta ana shi. Nai kuka zubar hawaye karshe dangana nake. Gyara dole ne akan mu in kuma mun ƙi mi zuwaye. Gyara dole ne akan mu in kuma mun ƙi mi zuwaye. Mu tashi mu yaki masu yaƙi.